Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baki ne ku, sannan ku da zuwa. Sunana Assalamu wacce aka fi sani da Assalamu mai kwalliya ce take zaune a garin Kano. Idan kuma dama can kuna cikin channel din, barkanku da dawowa. So bidiyon mu na yau za mu yi kwalliya ne daga farko har karshe. So I don't know the particular title of this video, amma kafin mu uploading insha Allah za mu san sunan da za mu samu. So farko na samu micellar water na ce dina triple micellar cleansing water. Na yi goge fuskanta saboda duk wani datti da yake cikin fuskan duk ya fita. Sannan na bari ya bushe, sai na samu satin spray ina na Kiss Beauty saboda na fesa a fuskanta saboda ya hydrating face din ya zama hydrated. Da na gamu da na fesa shi ma sai na bari ya bushe, sannan sai na samu moisturizer ina na setaping moisturizer, sai na shafa a gaba ɗaya fuskanta. Na yi massaging cikin fuskan ya shiga ko ina da ko ina, fuskan ya zama moisturized. Sannan sai na samu wannan Rimmel Stay Matte Primer, matte primer ne, sai na sa mata a T-zone ɗinta. So bayan nan za mu yi amfani da Khalifa foundation da Zaron foundation, sai na yi mixing saboda in samu exact shade ɗinta. A ku ga blending just like her skin. I love the skin actually. Sai da na gama shafawa sai na ƙara fesa satin spray saboda ya yi blending sosai ya zama skin like. Aka gama blending, I locking that foundation ɗin a cikin skin ɗin nata ta zauna daram, ta zauna sosai, kar ta yi moving. Ba su ta yi moving. So kun ga skin ɗin bayan an gama blending. So sai na highlighting da Adventure Concealer and shade 01. Tana da haske. So bayan na gama na yi highlighting da concealer. Kusan yadda ake highlighting dai kasan idan ta, kan hancin ta, kan goshin ta, kasan haɓata. Sannan sai na samu wannan powder palette ɗin da Elegance Beauty ne. Sannan sai in zo in setting inda na yi highlighting. Inda kuka na sa powder ɗin anan na yi highlighting. Highlight shine wurin da ake so ya popping a fuska duka, to na sa shi highlighting gaba ɗaya. Sannan yanzu ina setting gaba ɗaya fuskan nata da wannan Elegance Beauty powder palette ɗin. Da shi nake setting ɗin face ɗin nata gaba ɗaya. Da na gama setting face ɗin yanzu zan zo in contour. Na fi son dry contour, kuma fuskanta ma ba zai yi a yi oil contour ba saboda fuskanta gefen ya ɗan tsuke. In aka yi fuskan zai ƙara tsukewa da yawa. So sai na amfani da dark shade a wannan powder palette ɗin nake contouring face ɗinta. Kun ga inda nake contouring gefen kuncinta haka da saman goshinta nan ake contouring. Sannan sai yanzu in contouring hancinta. Kun ga yadda nake, zan samu ƙaramin fluffy brush ne wannan na nose contour. Sai a ɗan yi making V shape daga inda gidanta ya fara, daga nan aka ɗan yi making V shape ɗin yanzu. Sannan sai a sauko da shi ƙasa. Dan zuƙo hancin, kun ga har hancin ya ɗan fito. To haka ake yi. Da bayan na gama contouring fuskanta, yanzu zan yi baking queen satin da satin powder. Ina using Aspen satin powder ne wannan. Gani zan sa duk inda na highlighting anan zan sa satin powder ɗin. Zan sa a ƙasan idanta, kan hancinta, ƙasan haɓata da kuma goshinta. Da anan zan sassaka. To bayan na gama yanzu za mu zo mu zana gira. Ina using Davis pencil liner in number 018 light shade ɗin. Kun san yanzu ba a son gira ta fito ta yi duhun nan. To haka za mu zo mu ɗan yi sketching mu bi shape ɗin giranta. Haka za mu zazzana mu bi shape ɗin giranta da wannan Davis pencil liner. Kakkada da hankali sketching za a yi. A ɗan yi sketching kuma da ɗan pencil ɗinka ya ɗan dakushe kaɗan fiƙe ya yi tsini ɗin nan. Shi ne zai fito ya yi kyau. Shi nan muna ta zanawa. To kafin in zana na sa brow tamer na kwantar da gashin girata ta, inda gashin zai kwanta.
mun fa akwai masu stubborn hair wanda gashin su baya kwanta, to in ka samu brow ma ka kwantar da gashin sai ya kwanta sosai. Yanzu gashi mun gama zanawa. Brows are not twins but they are sisters, kuma kowane brows kalan shi daban, so zaka bi daidai yanayin yadda giran mutum yake ka zana ka tabbatar ya sun yi shige sun yi iri daya yadda dai ba za a ga bambancin su ba. So sai na highlighting giran da wannan adventure concealer din number 1 din, shi na yi highlighting brow bone dinta gefe da gefe da kuma sama, sai na amfani da that same foundation din da na yi amfani da shi sai na sa mata. So yanzu na gama, na yi amfani da blush din tahila palette, da shi na yi amfani. Sannan yanzu ina amfani da wannan mood beauty din in arusha, da shi zan yi mata idanta. Gashi da ina sassakawa, wannan brown shade ne nake contouring idan da shi. Matte eyeshadow ne mai powder ba mai kyalli ba, shi za a sa a gefen idan ai contouring idan ya fito sosai. Eyeshadow dai a cikin wannan eyeshadow palette din namu, wannan kamar maroon shade din. Blending sosai, sai na samu pigment ɗinmu na ne, sai na ɗan sassaka mata dai sai na ƙara popping yayi kyau. Bayan na gama sai na yi smudging ƙasan idanta da dark brown, sannan sai na zo na ɗauko Davis pencil liner, yanzu na zo na sa mata a idan, na sa mata false lashes, sannan yanzu ina setting face din gaba daya a karkaɗe setting powder din, sai na zo na ɗan ƙara popping contour on nata ya ɗan ƙara fitowa. Sai in ƙara in setting face ɗin gaba ɗaya da wannan setting spray ɗin na Kiss Beauty. Ina son wannan setting spray ɗin, ya haɗu komai ya kwanta. Wani lipstick zan yi amfani da wannan lipstick ɗin na Blossom Cosmetics. Na sa wannan pink shade ɗin a samun lipstick, sai na zo na samu brown gel liner, sai in liner lips ɗin nata da shi.
zan zo in sa glow on daga wannan kaila palette ɗin da wancan blush ɗin na yi amfani da orange brush ɗin. Sealing makeup gaba daya da wannan fix it satin spray na Bicham Angelus. Shikenan mun gama kwalliyan mu ga final look mu ya ku ganshi. So don kuna kallo har yanzu kada ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, ku danna ƙararrawar sanarwa saboda a sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Sannan kada ku manta ku je ku kalli bidiyo ina na baya ku gani, sannan ku yi commenting abin da kuke so in muku a next video mu. Nagode, bye.